A ranar 14 ga Fabrairun 1982, Paparoma John Paul II ya ziyarci Kaduna. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Wannan dai ita ce ziyarar Paparoma ta farko zuwa Najeriya. A ranar 12 ga Fabrairu Paparoma ya sauka a Legas, babban birnin tarayyar Najeriya na lokacin. Shugaban ƙasa Shehu Shagari ne ya jagoranci tawagar karɓarsa. Bayan ganawa da jami'an gwamnati kuma sai Paparoma ya gabatar da addu'a ga ɗimbin mabiya ɗariƙar Katolika da suka yi da fifi domin ganinsa. Washe gari 13 ga Fabrairu tawagar Paparoma ta miƙa zuwa Onitsha inda ya gana da matasa sannan ya ziyarci marasa lafiya a asibitin St. Charles Borromeo. A rana irin ta yau kuma wato 14 ga Fabrairun 1982 Paparoma ya sauka a Kaduna tare da rakiyar shugaban ƙasa Shehu Shagari. A nan ya yi gagarumin taro a dandalin Murtala Square, ya kuma ƙaddamar da sabbin fada-fada na Kirista guda 100, har ma ya shirya ganawa da malaman addinin Musulunci. Sai dai ba a fi awa ɗaya a fara taron ba, aka sanar da shi cewa malaman sun fasa ganawa da shi. Don haka, ya karanta saƙon da ya shirya isar musu a tashar jiragen sama ta Kaduna ga gwamna Abba Musa Rimi da ragowar jami'an gwamnati. Daga nan kuma sai birnin Ibadan ranar 15 ga watan Fabrairu inda ya jagoranci ɗaliban jami'a wurin gudanar da addu'o'i. Sai kuma ya ƙarasa Legas ya gana da shugabannin Kiristoci mabiya Katolika na Najeriya. A ranar 16 ga wata kuma ya yi wa ma'aikata addu'a a Legas. Sannan ya gana da wakilan ƙasashen waje da ke Najeriya. Ranar 17 ga Fabrairun 1982 kuma, Paparoma John Paul ya yi adaba da Najeriya. Daga nan Paparoma John Paul na biyu bai sake dawowa Najeriya ba sai a watan Maris na shekarar 1998 zamanin mulkin Janar Sani Abacha. A wannan ziyara ta kwanaki 3, Paparoma ya sami kyakkyawar tarba daga Janar Sani Abacha lokacin da ya taro shi a tashar jiragen sama ta Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Bayan da suka isa fadar Aso Rock kuma, Abacha ya gabatar da iyalansa ga Paparoma wanda ya sa musu albarka ɗaya bayan ɗaya. Sai kuma Abacha ya cika masa burinsa da bai samu ba a shekarar 1982. Wato ya haɗa masa ganawa da manyan malaman addinin Musulunci. Paparoma ya kuma gudanar da gagarumin taron addu'o'in Kirista a Kubwa da ke Abuja. Daga nan ne kuma ya gabatar da babban abin da ya kawo shi Najeriya, wato bikin tabbatar da albarkar fada, Cyprian Michael Tansi. Wannan dai shine mataki na farko na tabbatar da walittaka a cocin Katolika, wanda duk ya samu wannan matsayi ya halatta mabiya Katolika su nemi albarkacinsa a yayin addu'o'insa a duk lokacin da wata bukata ta taso musu. Kuma Bless Cyprian Michael Tansi shine ɗan Afirka ta yamma na farko da ya samu wannan matsayi. Kafin Paparoma ya yi sallama daga Najeriya, ya miƙa wa Janar Abacha jerin sunayen mutane 60 da yake neman alfarmar a sake su daga ɗaurin da Abacha ya yi musu. Sai dai, Abacha bai tanka ba, kuma bai sake su ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin maiman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.